أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما شاءكو ga watan goma shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alayhi salam, wanda yayi daidai da 17 ga watan Rabiul shida ga watan Rabiul Awwal hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji yayi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Al-Qur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Yan uwa musulmi, tafsirin Qur'ani bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratul Nahl aya ta 84, kamar yanda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا ثُمَّ لَا يُؤْذَنُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. To kafin mu ci gaba da karatu, akwai rasuwa da aka mana anan makotan mu gidan Alhaji Buhari, wato akwai ɗansa wanda ake kiransa Malam Isa, Allah ya masa rasuwa, Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah sa aljanna makoma, Allah Ubangiji ya sa can din yafi masa nan, Allah Ubangiji ya gafarta mishi. Iyayen Allah Ubangiji ya ba su dangana na addinin musulunci tare da mu. Ƴaƴan da ya bari Allah Ubangiji ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Allah jikan Malam Isa Buhari, Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya gafarta wa dukkan musulmi marasa lafiya mu a asibiti ko a gida. Muna roƙon Allah, Allah ka san da su, Allah ka ba su lafiya. Masu tafiya da shi a tsaye, Allah Ubangiji ka ƙara mana lafiya, Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. To Allah ya ce wa yauma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ka tunatar da su, yauma zarhu zamani maf'ulun fihi mansubun bil fatahati taqdir wa mansubun li fi'lin mahdhufin taqdiruhu wa dhakkiruhum ya rasulallahi ko wa dhkur lahum ka ambata musu yauma yinin da nabu'athumu Allah za mu tada min kulli ummatin daga kowace al'umma mu tada shahidan mai shaida. Wato kowace annabi, kowace jama'a, annabi Nuhu da nasa, annabi Ibrahim da nasa, annabi Isma'ila, dukkan annabawan nan, annabi Musa, annabi Isa, kowa da nashi jama'an, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi ma za a kira shi shaida akan waɗannan mutane nasa. Malam Allah ya ce kowace al'umma sai mun tada mai shaida a cikinta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yasa yake cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Fa kaifa, annabi Muhammad yaya ka gani, yaya ka garin nan da nan da za ta kasance, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, in mun zo wa kowace al'umma da mai shaidanta, annabin ta kenan, wa ji'na bika, kai kuma muka taho da kai ya rasulullahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ala ha'ula ya kan wa'annan mutanen naka shahida, kana mai shaida. Fa kaifa, yaya kaga wannan rana za ta kasance annabi Muhammad? Baka Allah ya ce ka kargade su wannan yini da nabu'atu za mu tada min kulli ummatin daga kowace al'umma shahidan mai bada shaida a gare ta. Kuma sannan in an kira mai shaidan nan, la yu'dhanu lilladina kafaru, ba za a ba kafirai izini fa yatakallamu, balle su yi magana ba, wala hum, ba su kasance ma yusta'tabuna, wanda za a nemi su kawo hanzarin ba, balle su kawo. Yan uwa musulmi, wannan rana a shirya mata. Sai ya ce wa idza ra'a alladhina zalamu al'adaba fala yukhaffafu anhum wa la hum yunzarun. Allah ya ce wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum, wa idza ra'a alladhina zalamu al'adaba,
a wannan fili na kiyama idan waɗanda suka yi zalunci suka ga al'azaba azaban da Allah ya tanada a wannan rana bayan sun firgita sun yi nemi hanyar da za su kukuta ko su samu sauki Allah ya ce fala yukhaffafu anhum ba za a sauƙaƙa musu azaban nan ba wala hum yunzaruna ba su zame wanda za a saurara musu ba ballanta za su samu sauƙin in kiyama ta ɗaya an sa su a azaba sai ya ce وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ قَالُوا رَبَّنَا هَؤُلَاءِ شُرَكَاؤُنَا الَّذِينَ كُنَّا نَدْعُو مِن دُونِكَ فَأَلْقَوْا إِلَيْهِمُ الْقَوْلَ إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا idan waɗanda suka yi shirka suka hada Allah da wani suka gauraya addinin Allah da na wani suka gauraya dokokin Allah da na wani malam ba su ga girman Allah ba to a lokacin da suka ga shuraka'ahum abokan tarayyar nasu ƙaru za su ce rabbana ha'ula'i ya ubangiji mu waɗannan shuraka'un alladhina kunna nad'u min dunik abunda kaga yasa muka shirka muka hada ka da waɗannan ai mun kasance su ne abokan tarayyar mu waɗanda muka bi su waɗanda muka kasance nad'u aina abudu muke yi bauta musu min dunika kuma bayan ka muka barka malan kaje mun da zafa a gaban Allah fa alqau ilaihimul qaula su waɗannan da aka riƙa aka bauta musu koma bayan Allah ko suwaye fa alqau za su maida ilaihimul qaula zance zuwa ga waɗannan waɗanda suka bauta musu su ce musu a gaban Allah innakum lalle ku lakadibuna ƙarya kuke a ina kuka ganmu har kuka bauta mana malam kaga wanda suka yi bautan nan sun kama banza ga kware da gaske sun lalace malam a filin kiyama kuma yace وألقوا إلى الله يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون كمان قالوا لنا مفين لك آية آية بل صنك ما لك هذا أم فادي الله يكتب تقدم وألقوا إليهم وألقوا إلى الله يومئذ السلام ألوك تنسيسو كي سرندا أول نرى نزوى الله سميك ويا Allah ya ce bayan waɗancan mutane sun ce ƙarya kuke ba ku bauta mana ba sai suka dawo wajen Allah suka ce to Allah ga mu da yanzu sai yadda kai da mu Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftaruna duk abinda suke kirkira na ƙarya suna bauta wani ba Allah ba ya bace musu ɗan uwa musulmi sun yi sake reshe menene kama ganye sai dai kasa ɗan uwa musulmi sai ya ce الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون الله يتي الذين كفروا وإن سكا كافرتا ياكوب أدوبا يا رنا سواء سكي من سوروت الذين كفروا وإن سكا كافرتا وصدوا عن سبيل الله سكا كنية متاني سكا قرية متاني لغا هنيان الله suka badda mutane a nan duniya sun ki dogara musu hanyar Allah su sun kafirta kuma sun ce kar a je a saurari hanyar Allah Allah ya ce zidnahum azaban mun kara musu azaba fawqal azabi sana sama da azaban farko bima kanu saboda abinda su kasance yufsiduna suke tabarna sun kange mutane daga hanyar Allah sai ya ce ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ وَيَوْمَ النَّبِيُّ مُحَمَّدٌ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ كَكَرَنْتَا وَمُتَانِنْكَ كَبَازُ لَبَارِ يَوْمَ وَنَّنْيِنِي فَا نَبُعَدُ دَمُوا أَلَّا ذَا مُتَادَ فِي كُلِّ أُمَّةٍ تَاكِدِي كِنَا أَمْ فَلَا أَفَرْكُوا يَنْدُكُمَا أَنَا تَاكِي فَلَا daga kowace al'umma za mu tada shahidan mai shaida alaihim a kansu bayan sun taru mu kira annabinsu mu ce annabinsu ya zo ba da shaida
kuma min anfusihim daga cikin su annabin su dan uwan su da aika aika musu bayan annabawa an gaba da su annabi Muhammad dama kai na karshe ya rasulullahi waji'ina bika karko muka taho da kai shahidan kana mai shaida ala haulai akan wayannan mutane naka kowani annabi yayi shaida akan mutanen sa kai kuma mun kira ka kai shaida akan wayannan mutanen naka gashi kuma tun daga duniya wa nazzalna alaikal kitaba wa nazzalna alaikal qur'ana mun saukar maka da wannan littafi alqur'ani mun baka shi ka kai musu kuma qur'anin da muka saukar maka tibyana likulli shay'in shine bayani ga dukkan kowa domin Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra ko litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaru mun saukar maka da alqur'ani don ka bayyana wa mutane abin nan da aka saukar musu baka da naka ba za ka rage ba za ka kara wa Allah ba abinda muka saukar musu inji Allah tabaaraka wa ta'ala to annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ka jira qur'anin da muka saukar maka tibyanan shine bayani ni kulli shay'in da dukkan komai kada iyaka aiko maka kana fada musu kawai wa hudan alqur'ani shari'a ne wanda duk yake son shari'a kaba alqur'ani inji Allah mai qur'ani wa rahmatan alqur'ani rahmani mai son rahama ya kama alqur'ani inji Allah mai qur'ani wa bushra alqur'ani albishir ne ga wanda yayi imani da shi ga wanda ya karanta shi ga wanda ya aiki da shi ana masa albishir lil muslimina ga muslimi kana son qur'ani ya amfane ka ka zama musulmi dan kuwa musulmi sai yace inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi yace mana ya'idhukum la'allakum tadhakkarun Allah yace inna allaha lalli Allah ya'muru Allah yana umurtan mutane bil adali da su yi adalci akan ka ne akan iyayenka ne akan ƴan uwanka ne akan musulmi ne akan wanda ba musulmi ba duk musulmin kirki Allah ya umurce shi bil adali yayi adalci ko ina kake ka aje abu a yanda yake dan uwa musulmi kar ka cuci wani kar ka yi karu a wani kar ka yi kadafi a wani kar ka ci zalin wani wi adalci indi Allah wal ihsani da kyautatawa zaman mutunci zaman mutuntaka a kyautatawa juna ɗan uwa musulmi wa ita idil qurba da ba ma'abuta kusaci haƙƙin su in Allah ya baka dukiya kar ka bar ɗan uwanka baka taimaka musu ba wa yanha Allah yana hani anil fahsha'i daga barin alfahsha duk abinda yake fuhushu abinda marar kyau marar mutunci marar dadin ji abinda ba a so a gani Allah ya ce to ku bar shi wal munkari da duk abunki abinda duk shari'a ta kishi abinda duk alqur'ani ya kishi Allah ya ce to ku hanu daga gare shi wal baghi Allah ya hana ku yi zalunci wannan ya zalunci wannan wannan ya dora wannan abin da bai yi ba irin zalunci nan Allah ya hana ku in dai ku yanda musulmi kirki ne Allah ya ce ya idukum ay yana muku wa'azi shi Allahu din fa ya izu fi'lu mudari'un marfu'un bi dhammati wa fa'iluhu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu Allahu wal kahu dhamirun muttasilun mamniun ala dhammi fi mahalli nasbi maf'ulun bihi wal mimu alamatul jam'i ay ya idukum Allahu Allah yana muku gargadi wannan abun da yace kar ku yi shi kar ku yi shi la'allakum tadhakkaruna don ku yi tunani ku wa'azantu daga zancen Allah ku samu aljanna yace wa a'ufu bi ahdi llahi idha 'ahadtum wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum llaha 'alaykum kafila yace mana inna llaha ya'lamu ma taf'alun wa aufu kuma ku cika bi ahadillahi da alkawarin Allah dukkan alkurori da kuka dauka da Allah wa atimmu fara'idahu dukkanin da Allah ya dora muku ku yi shi sallah azumi zakka aikin haji wato aure kyautatawa iyaye nisanta daga wato abinda Allah ya haramta bin abinda Allah ya halatta irin wayannan duka ku cika wa Allah su ne ku cika alƙawarin Allah
idza ahadtum idan kun kulla alqawarin kuma sannan ku cika alqawara tsakanin ku da zamantakewan mutane ɗan uwanku banda cin amana banda ci wato abunan saba alqawari in kun kulla kai idan dai kun kulla alqawari tsakanin ku da Allahnku sannan kun kulla tsakanin ku da mutane wala tanqudul aymana kar ku warware wayannan alqawara kar ku warware wayannan alqawara da kuka kuka kulla tsakanin ku da Allah ko tsakanin ku da mutane ba'ada tawkidiha bayan kulla abun yayi karfi kuma a ce kazo kuma kana sakawa kaga dai baka za mutumin kirki ba kenan wa qad ja'altumullaha alaykum kafila gashin kafin ku kulla alqawarin yajjeniya a tsakanin ku kun sanya Allah shine wakili a tsakanin ku kun ji dokin Allah kowa ya tabbatar yaya za ku sa wakili tsakanin ku kuma kowa ya wade ya bar wakilin Allah shi kadai dan me kuka sa shi wakili inda yake ne ashe kenan in kun kulla alqawari sabawan alqawarin nan ba an kanin laifi bane inji Allah inna Allah yallalle Allah ya alamu yana sanin ma taf'aluna abinda kuke kaurawa min naqdil ahdi wa itimamihi na cika alqawari da kuka kulla ko kuma warware shi Allah fa yana sani yace ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون الله يقول صم مثال وان دي قل الأوري كوي ورولي يتي توقع مثال ولا تكونوا كركو كسن تيمنا كالتي كمن وتماتانا نقبت قذلها وان دا تورولي كدن أو دوغانتا wato min ba'di quwwatin bayan ta kada shi yayi karfi ta nade shi a mazari tazo kuma tana warware shi an ka tan warwarewa yayi karfi fa ta nike shi ta tattala shi kuma tazo tana warware zarin tana warware zarin kun ji misalin warware alƙawari kaman mata ne ta kada zarin ta yayi karfi tazo kuma tana warware shi tana dagule shi tattakhiduna aymanakum kuna riƙon alƙawarin ku da rantsuwanku da amanan da kuka ce kun dauka ya zama da kalam bainakum mashiga a tsakanin ku ku samu tsar koba ku shiga an ta kuna ummatun don wata al'umma a tsakanin ku ta kasance hiya ita ce araba mafi samun riba min ummatin daga waccan al'umma ashe alƙawarin da ka kulla dama yaudara ne idan kuɗi ne an baka shi ashe kana nufin ka gitta Allah a yarda da kai musulmi in an gitta masa Allah yarda yake yi inji Allah tabaraka wa ta'ala sanda duk aka ambaci Allah ko aka ce wallahi tallahi ko billahi alladhi la ilaha illa huwa ko wallahi to musulmin kirki yarda yake ya ka kafa Allah shaida irin wannan mai karfi ashe kana so ya yarda da rantsuwanka don ya baka abu ka cinye masa ka cuce shi me yasa kuke wannan don ku samu ƙar kofa wata al'umma ta fi samun riba daga wata al'umma Allah ya ce inna ma yabulukumullahu bi ku duba duniyar nan lalle Allah yana jarabtan ku da irin abun nan ya yawa inji Allah wannan ya yaudari wannan da rantsuwa wannan ya sa Allah a tsakani ya cuci wannan Allah ya ce fa Allah fa yana jaraban ku da wannan abun inji Allah وليبينن لكم يوم القيامة للي الله زي بينا بقرآن القيامة سي قيامة تاقيا عليكيكو دو تيوتان دا كوكي الله يبينا تا دو رنسوان كريان دا كوكي كون كفا الله عشينا كريان دو الله يبانك آتا عرنن اندي الله يبانك آ ما كنتم أبن دا كوكا سنجي فيه أشكين ستخ تليفونا كوكي ساقا وا وانا يتوشي وانا وانا يتوشي وانا أجي أيتهاني أوسما أجي أيتشريع أنا وحل دا وانا أكا توتا ku daina irin wannan musulmi kirki mu'mini baya yin irin wannan ɗan uwa musulmi qur'ani ya tsawatar yace walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha yace wala tus'alunna amma kuntum ta'malun walau sha Allahu da Allah ya ga dama
kushiriya ba za a samu mai cin amana ba ba za a samu mai gurure alƙawari ba Allah na son ku shirye duk kowa ma ya zama dan aljanna la jama'a da ja'ala kun da ya sanya ku ummatan al'umma wahidatan guda ɗaya kal babu mai ha'inci babu wani kafiri babu wani munafiki Allah duk ku zama mutanen kirki walakin arfu tisdiraki tabi kansu sai dai yudillu man yasha'u Allah yana badda wanda yaga daman ayyudillahu ya badda shi wa yahdi Allah yana shiryar da man yasha'u wanda yaga daman an yi hadiyahu ya shiryar da shi amma ku sani duk mu'amalolin da kuka gudanar a duniya wannan ya cuci wannan wannan yayi aiki mai kyau wala tusaluna lalle za a tambaye ku in kiyama ta tsaya amma kuntum dangane da abin da kuka kasance ta amaluna kuke aikatawa sai Allah yayi tambaya guda guda sai yace wala tattakhizu aymanakum dakhalan bainakum fatadhilla qadamun ba'da thubutiha wa tazuqu as-su'a yace mana wa tazuqu as-su'a bima sadattum an sabilillahi wa lakum 'adhabun 'azim wala tattakhidu kada kulki aymanakum rinzuwoyin ku da alƙawaran ku gitta Allah kuna wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa mala ashe ashe ƙarya ce don ai cuta ne kar ku riki irin wannan ya zama da khalam bainakum ya zama mashiga ce kofa ce da za ta shiga tsakanin ku wayannan su samu hanyar da za su cuci wannan idan kuna haka fatabilla adamun diga digai za su zame idan da suna kan musulunci to za su zame su sauka daga kan musulunci su koma kan kafirci ba'da hubutiha da bayan tabbatan su a cikin musulunci idan kuwa kuka dauki irin wannan miyagun dabi'u har kuka sake digadigan ku suka goce daga musulunci suka kauce zuwa kafirci zuwa azzalunci irin wannan inji Allah wata zuku su'a in kiyama ta tsaya za ku dandani mummunar azaba bima sadattum saboda abinda kuka kange kuka tare an sabilillahi da barin mutane wato su je su hau hanyar Allah domin irin wannan dabi'a in ka yi ta wa zai bi ka ko kadiri kai wa wannan irin cin amana da sauransu mi zai fara fada yace a ashe musulmi haka kuke malam ka kore shi a musulunci ko baka kore shi ba amma da ka masa abin da yake so Allah yace in dai musulmi za su ke su yi yadda suke so da malolin su tsakanin su da musulmi ɗan uwan su da tsakanin su da wanda ba musulmi ba Allah yace yuruba ma ya wajjal ladina kawanu law kanu muslimin idan za ku ruma kikkiawan dabi'a Allah ta sau da yawa kafirai suna burin su zama musulmi saboda irin wannan dabi'an naku mai kyau ɗan uwan musulmi ashe in kai dabi'a sabanin kikkiawar ai bima sadattum an sabilillahi kun kange mutane kenan daga shiga addinin musulunci walakum azabun azimun idan kuka mutu da irin wannan hali Allah ya kuna da azaba mai girma in kiyama ta tsaya sai yace wala tashtaru bi ahdillahi samanan qalila na'am innama 'indallahi huwa khairul lakum in kuntum ta'lam Allah ya ce wala tashtaru kar ku yadda ku canzar kar ku yadda ku sayar bi ahadillahi alqawarin Allah da kuka daura kun yi rantsuwa ku cika amana za ku cika alqawari duk kuka zo kuka zubar da wannan din nan kar ku yadda ku canza shi samanan qalilan don abun duniya dan kadan don kayi rantsuwa mutum ya kawo kudin sa ya bashi ya baka ka tuce shi to ga yamin kudin din da za su je ai dan abun duniya ne kadan dan ba musulmi kar ku yi amfani ku yi waki da wannan alƙawara naku ku ta cutan mutane innama indallahi lalle abunda za ku samu a wurin Allah in kun cika alƙawari kun cika amana inji Allah tabaraka wa ta'ala huwa khairul lakum yafi abinda za ku cuci mutane da shi in kuntum ta'lamuna zalika idan kun kasance kula sanin haka inda kun san haka da ba ku cuci mutane ba da kun cika alƙawari da kun mura mutane amanan su don ku samu aljanna in kiyama ta yi yace mana ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqo na'am wa la najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun akwai wanda ya turo mana tambaya daga ko Niger ne ko daga ina ne ban tsaya na tantace lambar nan ta saba amma ya turo audio
kuma na manta kullu sai manta wajen farkon karatu. Yana tambaya ne cewa salloli da ake yi nan shin mutum yana sallah, yana zina, yana sallah, yana dai duk abin da Allah ya hana nan. Yace to yaya sallansa? A'a, sallah ta zo ta hana wannan abun ne. Inji Allah tabaraka wa ta'ala, kaman zina, kaman shan giya, kaman cin amana, kaman munafurci, waɗannan duka annamimanci, cin naman mutane, irin waɗannan duk ba sa barin sallah. Cin Yesu suke yi kamar yadda wuta take cin kirare. Dan kwa musulmi, domin ita sallah Allah yace mana utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Farko dai in za ku yi sallah, an za ka yi sallah, ka karanta alqur'ani da kai sallah da shi. Inji Allah tabaraka wa ta'ala, inna salata ko lalle ita sallah tanha anil fahasha'i, tana hana alfasha wal munkari da abunki. Dukkan wannan abubuwa sune alfasha da munkar. Inji Allah tabaraka wa ta'ala, wa la zikrullahi akbar. Amma duk inda zaka je ka tuna Allah shi yafi girma, in kana tuna Allah zaka daina wannan abubuwa. Yan kuwa musulmi, sannan Allah yace ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal adlamu rijzun min amali shaytan faytabiquhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum wal adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahuna wa anis salati fa hal antum muntahuna. Yan kuwa musulmi, ashe kenan Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru lalle shan giya, wal maisai da yin caca, wal azlamu da rantsuwa da kiboyi tsafe-tsafe, inji Allah tabaraka wa ta'ala, wal ansabu da bautawa gumaka, rijisun min amali shaytani, wannan duk dauɗa ne daga ƙazantar shaytan da yake halakar da mutane don su shiga wuta. Innama yuridu shaytanu, yo ai shi shaytan yana so ayyuki a bainakumul adawata, ya aukar da gaba wal baghdha da kiyayya a tsakaninku. Mai caca da mai caca har wani luma wa wani wuka, mai shan giya haka, duk inda ake zuwa irin wannan abubuwa kaje ka gani fada ake ana gaba ana kashe mutane. Shaytan haka yake so ya aukar fil khamri a cikin wajen shan giya, wal maisiri da kuma shan ya bina caca, kai wa yasuddakum da haka yake so ya kange ku an zikrillahi, ku ba tuna Allah ma kwata kwata balle ku bi dokokinsa. Wa anis sala, kuma ya hana ku yin sallah da wannan abubuwa. Ashe kenan waɗannan abubuwa, idan mutum ya ga kansa a cikin wannan hali, kuma Allah ya sa shi daga cikin musulmi mai sallah, to me zai yi yanzu? To sai ya daura kamara. Abinda Allah ya ce yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la'al muslimin. Farko tukunna zaka daura kamara ne, sallolin nan guda biyar ba za ka yi wasa da su ba, kowace ka yi ta akan lokaci, kuma ka yi ta da kyau. Sannan da sauran ibadu kar ka yi wasa da su, dan kwa musulmi, wajen rike amana, wajen rike menene, ka yi iya kokari tukuru. Allah ya ce ni zan sa maka hannu in taimake ka, lanahdiyannahum subulana, in kana dagewa da haka Allah ya ce za mu tsora ka, domin ran da duk Allah ya kare ka ka kamu. Shi yasa Allah ya ce sun a dage da ibada, sannan daddare ka tashi kai nafilfili, ka daga hannu kana kuka a cikin musibar da ka shiga nan, ka kudurta cewa Allah ya yaye maka, sannan ba za ka sake ba ka tuba. Ka rika yi, ka rika yi, Allah zai riba ka da shi. Daddare ka tashi kai nafilfili kana kuka zuwa ga Allah, fatajaba dunubuhum anil mabadi yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ka tashi kana mai tsoron shigan azaban Allah, ka tashi kai wannan abubuwa kana mai kaunar shiga rahamar Allah, kana daga hannu kana tuba, kai kullun ka lazamta wa kanka sai kai haka, kana roƙon Allah ya riba ka da wannan musiba. To Allah zai riba, kuma ka kula sallah, ka kula da sallah da kyau, ka bar su, ka kudurce ba za ka yi ba. Ai in ka kudurce ba za ka yi ba, to shikenan Allah zai taimake ka. Ki karfin zuciyarka kai ta addu'a akan wannan, Allah zai taimake ka ka samu rijaye, yanda za ka rijaye zuciyarka daga irin wannan abubuwa. Inji Allah tabaraka wa ta'ala, domin ita zuci ko abanu kafa makabara bi, duk wanda ya tsoro matsayin Ubangijinsa to Allah zai sa shi aljanna. Kuma sannan wannan abubuwa da suke aukuwa, Allah yana so mutum ya yi tukuri dai ya dage cikin dare, kai ta roƙon Allah kana istighfari, ba ka da zama, domin wannan abu musiba ne, abin da zai kai wuta ne.
to sai kai tunanin ka fada wannan abu yau bai Allah ya dauke ka sai abin da hali yayi to don haka dan uwa musulmi a dage wayannan duka abubuwa suna cinye duk ibadan da kai cinye su suke yi abin da na lissafin nan kwata kwata ya zama baka da komai cinye su suke yi kaman abin nan zaki ya samu nama yan uwa musulmi to ashe kenan shi yasa Allah ya suke ce mana aqimis salata li dunuki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fahim basi ma aqimis salata qarafayn nahari wa zulufan min al-layli yace innal hasanati yuzhibu as-sayyi'ati ka tsaye da sallah lokacin da rana ta karkata ko a jaffar rana guda biyu wa zulufan min al-layli idan dare ya rufe zaninsa kuma ka dage kai sallah sallan magriba sallan isha'i da dare yayi ka an ta ubacci ka tashi ka kama ta uru inji Allah innal hasanati me muka ce innas salawati don an ce aqimi salata ne sai aka mai da shi innal hasanati kyawawan abubuwa na dare salloli tukuri irin wannan to su kuma in ka dage musu yuzhibina sayyi'ati su kuma suna cinye miya su ayyuka malam duk musulmin da ya dage da irin wannan kafin haka Allah ya tare masa gabansa ba zai yi wannan abubuwa ba sannan abin da yayi in ya dage da wannan ya rusa masa wannan mummunan aiki ya dago mutum kirki na daddai salimi in ya mutu sai dai aljanna to don haka musulmi da ba dauriya ake shi yasa ake cewa abin Allah sai kai hakuri a aikin Allah sai kai hakuri hakuri biyu ne hakuri ka jure da bin Allah hakuri ka jure wa zuciyarka ka watsi da abin da Allah ya hana to Allah ya dora mu akan wannan albaka alqur'ani to sai yace menene ma indakum yanfadu usani mana masu zaluntar mutane masu kwacin mutane su cuci mutane akan dukiyarsu saboda ta hanyar rantsuwa ta hanyar daukar amana duk abin da kuka tara ma indakum yanfadu abin da yake waje zai kare ko ka tara arziki da ilka kun ka mutu sai ya kare ko ko ya dage ka a cikin ta tat ka kaula ka koma lahira ka bar dukiyar kuma gashi ka tara ta da irin wannan a takaice dai Allah ya ce duk abin da kuka tara a wuri ko yan tadu zai kare amma wa ma indallahi baqin abin da yake wajen Allah wanzilze ne ilal abadi baya karewa ina wanda ya bi wannan dokoki yaje ya shiga abin da baya karewa kyautar Allah rahmar Allah وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ a irin wannan daure wannan mutun ya zama irin wannan bayanai din nan da muka yi Allah ya ce lalle za mu saka kama alladina sabaru wa'inda duk suka yi hakuri akan bin Allah wadanda duk suka yi hakuri basu cuci dan uwan su ba za mu saka kawo su da ajrahum ladan su kai Allah ma ya ce in mun zo saka musu za mu saka musu bi ah sani ma kanu ya amalu sai mun saka musu abun da yafi kyau akan abun da suka yi wato bayan aikin nasu sai mun kara musu wasu abubuwa na rahama din ji Allah sai ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba yace mana wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun mala kaje yanda Allah yake tattalla yake tasarwa ga wayanda suka misaltu ga wannan misale ba su kyau Allah yace man amila salihan duk wanda ya aikata ayyuka na ƙorai irin wannan min zakarin mutumin nan namiji ne au unta mu ko ko mace ce kun ji iyaye na mata kar a bar ku a baya a tashi a kare salloli nan guda biyar a tashi a karanta alqur'ani cikin dare a tashi ai nafilfili ai istighfari a tuban ma Allah Allah ya ce mai wannan aiki namiji ne ko mace wa huwa mu'minun alhali yana mu'mini alwawu wawul hali yan uwa musulmi mu'minun yana mu'mini in ji Allah huwa innam damirun munfasilun mabniun ala alfatayi fi mahalli rafa'i mubtada'un mu'minun khabarul mubtada'i marfu'un bidhammati wal jumlatu min al mubtada'i wal khabari fi mahalli nasabi halun ashe mutumin nan namiji ne ko mace wa huwa alhali mu'minun yana mai imani saboda aikin in ba imani kuma ba a karba kaji wa huwa mu'minun yana mai imani da Allah yana mai imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da alqur'ani aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna imani da Allah
da manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wan nurin da bi anzalna da wannan hakke da muka saukar malam kun ji Allah ya kira alqur'ani hakke to yana da imani da wannan to kowane ne Allah ya ce falanuhu yannahu anan rayuwar duniya zamu rayar da shi hayatan rayuwa tayyibatan bi kyal to malam ku ji rayuwar da ake ciki yanzu ba ai abun da Allah ya fadan nan ba saboda shi Allah in yayi magana da gaske ne baya saba alƙawari ɗan uwa musulmi tun daga ga an fada wannan ba ai yanda ya fadan bane dole a shiga halin kaka na kai duba koma ga Allah a gyara mu gyara ayyukan mu in mun gyara ayyukan mu Allah bai cika mana alƙawari ya ce anan duniya zai rayar da mu hayatan malam sai da yasa masa maqulun mutlaqun muakkadun bihi falanuhi yannahu yace hayatan wata irin rayuwa tayyibatan bi kyau malam Allah zai tsare ka daga musifa Allah zai tsare musifin da suka auko na in an yi haka ɗan uwa musulmi amma in ba a yi haka ba za a dade a ciki za dade a ciki kuma bayan haka dadin dadawa wala najziyannahum lalle za mu sakan ka musu ajrahum ladan su Allah ya ce idan mun tashi biyan su za mu biya su ne bi ahsani da mafi kyawu ma kanu abinda suka kasance ya amalu suke aikatawa malam kyauta da kai sai ya ce fa idza qara'tal qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim dan uwa musulmi kun ji Allah a dokan karatun Qur'anin sa din zaka yi masa karatun Qur'anin nan da ya saukar da shi yace to ga yanda ake fa idza qara'tal qur'ana idan zaka karanta alqur'ani qara'ta filu madi ne mamniyun alal fatahi amma idza harfu shar'i ne harfu kuma wato abinan ne wato shar'i yan uwa musulmi tunda ka shigo ta to zaka fassara idan zaka karanta alqur'ani ita idza in ta shigo tana mai da fi'ilun madin mustaqbal idan sama'un fa'arat idan sama ta dage idan sama'un shaqqat idan sama ta dage malam kun ji ashe kenan idza yanda take mai da madi dan uwa musulmi fa idza qara'atal qur'ana idan zaka karanta alqur'ani fasta idzi billahi ka nemi tsari a wurin Allah fasta idzi inna wato umurni ne fasta idzi fi'lu amrin ne mamniyun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya qari alqur'ani malam kun ji in dai zaka karanta alqur'anin da Allah ya saukar fasta idzi billahi to ka nemi tsari da Allah a wajen Allah to an ce ka nemi tsari kai ya zaka ka nemi tsari ka koma kul a'udhu birabbin nas kul a'udhu birabbil falaq nan ne ya koya maka yanda ake neman tsari kul ka ce in zaka nemi tsari a'udhu ina neman tsari kanka kenan a'udhu fi'lu ma fi'lu mudari'un ne marfu'un bid dammati wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana alqari ke don haka kai zaka nemi tsari ka ce a'udhu to idan ka cika wannan ta'ummi fasta iz billahi ka nemi tsari a wajen Allah yaya ake neman tsari a wajen Allah ka ce a'udhu billahi dama fasta iz billahi yace ko to yanzu sai wa zaka nemi tsarin Allah ya kare ka da shi yace minash shaytani daga sharrin shaytan ar-rajim je fite daga rahmat Allah daga nan har duniya ta tashi kuma har abada wannan in kai kafin ka shiga karatu alqur'ani haka ake yi sai ka ce a'udhu billahi minash shaytanir rajim bala ta'wizi ya ce kake na don haka daga nan sai ka ce bismillahir rahmanir rahim duk abinda ake yi bayan an yi a'udhu billahi minash shaytanir rajim to ana farawa da bismillah tunda aka kafa duniya tun zamanin annabawan farko tun zamanin annabi Sulaiman ku je ku ga yadda ake aiki da bismillah in zaka yi abu kuma ana so ka fara da bismillah da ya zo rubuta wasiƙan sa yace innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim wannan wasiƙa daga Sulaiman ne kuma yanda al'amari yake ina fara wannan rubuta wannan wasiƙa bismillah da sunan Allah zaka bismillah ka dade tana aiki a duniya dan kuwa musulmi annabi nuhu alaihi salam yace in ka shiga jirgin ka
annabi Nuhu ka gama lodi ruwan tufa na ya riga ya daga ta sama wa qalar ka gufiha bismillahi majariha wa mursaha aywa bismillahi majaraha wa bismillahi mursaha wawo wawo adadi ne an cire bismillahi a wurin yana wakilta bismillahi ne wannan wawo din ashe ɗan uwa musulmi bismillah ba wasa ba don haka idan ka karanta alqur'ani kai ma ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sai ka kaba suran da kake so ka gama wa Allah abin da ya umurce ka sai ya ce innahu laysa lahu sultanun 'alal ladina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun innahu laysa lahu sultanun shi shaitan ba shi da wani karfi ba shi da wani power alal ladina amanu akan mutanen da suke bin umurnin Allah masu imani irin wannan suna cika alƙawaran su ba sa sun bi dokokin Allah sannan kuma in za su karatu Qur'ani su ya qul billahi minash shaitani to irin wayannan Allah da kansa ya tabbatar yace shaitan ba shi da power da karfi yanda zai alal ladina amanu ya badda wayannan da suka yi imani wa ala rabbihim yatawakkaluna kuma suna dogaro bisa ga uban komai abin da zasu yi Allah zasu kaddamar to shi dan bahi da shi ko akan su inji Allah yace innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun innama sultanuhu kawai a inda karfin sa yake innama kafun wa makafufun fi maqamil hasani kawai karfin shaytan wayanda yake rinjayan su ya samu iko akan su alal ladina yatawallawnahu akan wanda suka jefar da dokokin Allah suka yi watsi da Allah suka rungumi shaytan din to shi yake samun galaba akan su walladina kum sune kuma wayanda bihi da Allah mushrikuna suke hada shi da komai to wayannan shaytan suna hada shaytan da Allah suna bin shaytan to wayannan sune shaytan yake samun power badda su inji Allah sai yace وَإِذَا بَدَّلْنَا آيَةً مَّكَانَ آيَةٍ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُنَزِّلُ يَتَبَنَّى قَالُوا إِنَّمَا أَنتَ مُفْتَرٍ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ الله تبارك وتعالى يتي وإذا بدلنا آية إذا منتاجي تنزل وتآية مكان آية أبيجر وتآية muna so mu dauke wata aya mu kawo wata aya inji Allah tabaraka wa taala muna so mu dauke wato sufi Ibrahim zamu kawo at-taura muna so mu dauke at-taura zamu kawo injila muna so mu dauke injila zamu kawo zabura ta annabi dauda muna so mu dauke wayannan littafin kaf zamu kawo al-qur'ani alladhi unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wa sallama yanzu zamu kawo al-qur'anin da aka saukar akan annabi muhammad wannan shine in Allah yana nufi ya canza wata aya a bigiren wata aya sune kuma manan sahmin ayatin aw nusiya na'ti bi khairin minha aw misliha wato babu shabe wata aya ko mu soke ta ko mu jinkirtar da ita sai mun zo da wanda tafi da alkhairi ko ko wanda suke kankan da ita wajen aiki wajen lada dan uwa musulmi wato wannan ba wai aya ce take soke aya ba yanda in kai rubutu kai rubutu ka zo ka bi sai ka ga wani gun kai kuskure ko ka maimaita abu sau biyu to sai ka kawo pencil sai ka go ka soke aya kai kansul nashi ko wannan shine soke aya to shi Allah ba shi da wannan shi alqur'ani sai da Allah ya tantance shi yayin aiki da ilimin sa babu kwata a ciki babu surkulle a ciki babu dafti a ciki babu sabani a ciki inji Allah tabaraka wa ta'ala balle a soke wata abar wata don haka ashe kenan idan Allah sannan kuma ga ayoyi daban-daban ana so a dauke mu'jizojin annabi Musa don ana so na Isa su zo ana so a dauke mu'jizojin annabi Isa za a kawo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yazo yace to kai ba mu baka aya ba wa ma mana ana anzul bil ayati illa an kadzaba bihal awwalun kai ba mu baka mu'jizoji irin na annabawan farko don mun kawo na farko sun karyata al'ada ko in Allah ya kawo littafi kai kace aya kake so in an kawo ayan kai nawa kenan to sai Allah ya halaka ka yasa kai ba mu baka ba kai ta biya da mutanen ka kan Qur'ani mai imani da shi yayi wanda ba zai yi bai bari ya kuwa musulmi
to Allah yace wa idza badalna ayatan sannan shine kuma inda yake cewa sabbitullahu ya bayan ayata ne kafin yamhu Allahu ala gafata malan kafin likulli adalin kitabin ma yau ku ne bumi ta bayan kafin likulli adalin kitabin wa ma arsalna ehe an yaje bi ayatin illa bi illahi wa laqad arsalna rusulan min qablika lalle hakika annabi Muhammad mun aiko manzanni kafin kai mu aiko ka wanda Allah lahu mun sanya musu azwajan mata wa zuriyatin da yaya wa ma kana li rasulin an yaje bi ayati to duk manzannin nan da ake ce ka kawo aya fatu bi ayati ka zo annabi Muhammad suna maka injilanci duk manzannin da kuka aiko babu manzon da zai iya kawo mu'jiza da kansa da kansa illa ni illa Illa bi idhnillah. Domin li kulli ajalin kitabu. Kowane lokaci, kowane ajali kitabu akwai littafin da muka turo masa. Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai yace daga cikin littafin kuka turo, yamhullahu ma yasha'u. Muna son wanda muna sai mu share wanda muka ga daman sharewa. An dakatar da Sufi Ibrahim, an dakatar da Zabura, an dakatar da At-Taura, an dakatar da Injila. Yau wace me yake cin kasuwa? Al-Qur'ani. Allah biya da katar da wayannan shine yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit ko wa yusbit sai ya tabbatar da wanda yake so duka Allah ya dage su ya tabbatar da alqur'ani qur'ani babu mai shafe shi daga nan har tashi kiyama ya tabbata kenan domin shi qur'ani ne wanda yazo da shi da manzonsa in huwa illa nadhirul lakum bayna yadai daga annabi sai tashi kiyama daga alqur'ani sai tashi kiyama ba abun da zai fita tsakani kena wanda imani da shi imani da shi tsira kalkuwa musulmi ashe wa idza badalna ayatan makana aya sai ya fassara maka yace ai wallahu a'lam bima yunzil me kuke yi ai Allah shi ya san abin da yake saukarwa da ya dauke at-taura bai kawo injila ba da ya dauke injilan bai kawo alqur'ani ba amma duk da haka alu suka ce innama anta buftar annabi muhammadu kai ne ka kago alqur'ani shi ku Allah ya ce shi ya saukar da shi bal Allah ya kariya suke maka annabi Muhammad aktharuhum mafi yawan su la ya'lamuna alqur'ana ba sa sani alqur'ani sai yace qul nazzalahu ruhul quds min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudaw wa bushra lil muslimin malam kun da fasara abun yana ƙara fito da shi inji Allah kul ka fada musu ba kirkiran ka bane ko da aka canza su aka baka wannan alqur'ani saukar wani kul ka ce musu nazzalahu ruhul qudusi bir rabbika numfashin nan ne tsarki shi ya sauko da alqur'ani min rabbika kuma daga wurin ubangijinka Allah tabaraka wa ta'ala numfashi ne tsarki shine mala'ika jibrilu nazzalahu shi ya saukar da shi ruhul qudusi wannan numfashi mai tsarki ina za mu fassara cewa ruhul qudusi shine mala'ika jibril man kana aduwwal li jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbi magana ta kai ruhul qudusi shi ya saukar da shi ash-shu'ara'i ma ya ce ruhul qudusi ya saukar da shi annan ma ya ce ruhul qudusi ya saukar da shi yace to duk wanda ya kasance makiyin mala'ika jibril ne man kana aduwwal li jibrila fa innahu damirun a'idun ila jibrila lalle jibrilun ne dai nazzalahu ya saukar da alqur'anin nan ala qalbika akan zuciyarka annabi muhammad kun ga mun sabo da ruhul qudusi kuma daga ubangijinka kuma bil haqqi babu wasa da gaskiya Allah ya turo jibril ya saukar maka da littafin nan li tatbiqil haqqi ala al-ardi li tatbiqil ajali ala al-ardi don a tabbatar da adalci da gaskiya akan bayan kasan nan kuma qur'anin ya zo li yuthabbita alladhina amanu don ya tabbatar da mu'mini ya tabbatar da digirajen su akan addinin musulunci akan imani kai wa hudan a takeice dai Allah ya kace alqur'ani shine shari'a wai ko da mai son shari'a wa bushra alqur'ani shine mai yin albishir lil muslimina ga muslimi masu bin alqur'ani sai yace mana ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر النبي محمد يا شباب الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين
Allah ya ce walaqad lalle haqiqa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na'lamu Allah ya ce mu kan muna sane annahum lalle su yaquluna suna ce maka inna ma yu'allimuhu basharun ai wannan da yace shi manzo ne suka ce lalle haqiqa wani mutum ne kawai yazo yake koya masa qur'ani a daki yazo ya mana ƙarya cewa Allah ya sauka malam ku ji abin da suka faɗa annabi Muhammad to sai Allah ce in banda su da haukansu lisanul ladhi yulhiduna ilayhi harshe na mutumin nan da suke karkata zuwa gare shi su ce shi ya koya wa annabi a ajamiyun ba ajami ne bai iya larabci ba tayaya ba ajamin da bai iya larabci bai ji bai san yanda ake larabci ya koya wa balarabe larabci irin qur'anin nan a ƙarya ta tabbata kawai wa hada wannan qur'ani ko da suke ce wannan ajami ne ya koya masa lisanun arabiyyun harshe ne na larabci mubinun mai bayyana bayani dalla dalla ajiya dauko ibo bai ma taba jin yanda ake alu ba alihum ba um ba balle ya san larabci a dauko balarabe tantagariya shi bai taba jin ma abin da ake kira hausa ko yau ibo ba a hada su a ce iyamuni ne ya koya masa larabci kaji abin da suka yi wa annabi da ya zai koya masa jan kwa musulmi Allah ya ce a kai ba su da hankali wannan sai ya ce innal ladina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihimullah ayi imani da alqur'ani azabun alim ana gani kaman da gangan muke ba ayi imani da alqur'ani Allah ya ce innal ladina lalle wadanda la yu'minuna ba za yi imani bi ayati llahi da ayoyin Allah na alqur'ani dan kuwa musulmi kai imani da ayoyin Allah kai yadda Allah ne kadai zai kawo maka doka kar kai shirka ka hada da na wani wannan shine imani da ayoyin Allah to wa'inda duk ba sa imani da Allah da ayoyin Allah a haka ka tabbata musu la yahdihimullahu Allah ba zai shiryar da su ba sai dai su mutu suna bankaura walakum azabun in kiyama ta tsaya suna da wata irin azaba alimun mai raɗaɗin gaske ɗan uwa musulmi sai yace إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله إيمانا وأولئك هم الكاذبون إنما كدي كياو كلاغا الدنيا ينقوى مسلمي يفتري الكذب الذي يفتري الكذب وإن سكي كركلا كريا إني وانا أكان النبي محمد وإن سكي كركلا كريا أكان القرآن وإن سكي كركلا كريا أكان مسلمي kai alladhina la yu'minuna bi ayati llah sune wanda ba sa imani da ayoyin Allah ya in kai imani da Allah ka zaka zagi qur'ani in kai imani da Allah zaka yi abin nan isgilanci ga ayoyin alqur'ani Allah yace so su kadai ne ba sa yin imani da ayoyin Allah walahum wa ulaika humul kadibuna kuma sune makaryata masu yin ƙarya inji Allah tabaraka wa ta'ala sai yace man kafara billahi min بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان إيمانا ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم الله تبارك وتعالى يتي من كفر بالله من بعد إيمانه duk wanda ya kuskura ya kafurta da Allah min ba'di imanihi bayan yayi imaninsa da farko yazo ya ridda ya kafurcewa Allah ya kafurcewa alqur'ani ya kafurcewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama to wayancan sai Allah ya musu fali yace fa alaihim ghadabun minallahi suna da wani irin mummunan fushi da azabar Allah minallahi daga Allah in an tsaye da kiyama walakum azabun azimun suna da azaba mai girman da cikin kiyama ta yi illa man ukuniha sai dai wanda aka tilasta shi malam ku ji abin da Allah ya mana gata illa man ukuniha sai dai wanda aka tilasta shi aka ce ya faɗi kalmar ridda ko ya zagi Allah ko ya zagi Qur'ani ko ya zagi annabi Muhammadu ka kafure sun tare shi in ce sai yayi wannan in ba haka ba su sassara shi su kashe shi wannan shine illa man ukuriha wanda aka tilasta shi ya faɗi kalma ta kafirci ta ridda amma a halin an tilasta shi wa qalbuhu wawul hali al hali zuciyansa mutuma innun tana natsa
bil'imani billahi bil'imani bilqur'ani bil'imani bimuhammadin sallallahu alaihi wasallam zuciyansa na nade da imani da Allah da imani da alqur'ani da imani da annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam to don an tilasta ka zuciyanka na cike da imaninka a kai don kar a kashe ka Allah ya yafe maka walakin sai dai man sharaha bil kufri sadaran wanda ya cika zuciyarsa da kafirci da gangan ya kafirce wa Allah da gangan ya kafirce wa annabi Muhammadu da gangan ya kafirce wa alqur'ani ko yayi wa alqur'ani izgili ko ya zagi alqur'ani to sune fa alaihim ghadabun min Allah su suke da fushin Allah da azaban Allah kuma in kiyama ta yi wa lahum azabun azimun suna da azaba mai girma in kiyama ta yi sai ya ce lokaci yayi to ai sai mu dakata mana ya ujin da ka tsaye da mu amma dai mu cika musu ayan nasu ko zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya 'ala al-akhirah wa anna allaha la yahdi al-qawma al-kafirin zalika abunda yasa Allah zai musu haka irin wannan mummunan azaba a kiyama ta bi annahu mustahabbul hayatad dunya domin sun gabe rayuwar duniya duk abunda ma za a yi ayi alal akhirati abada billahira in yaso in an je lahirin kasa su haka suka zaba wa anna allaha lalle allah la yahdi bai shiryar da alqauma mutane alkafirina kafirai irin wayannan yace mana ulaika alladhina tabaa allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim yace mana ulaika humul ghafilun ulaika irin wadancan mutane allazina taba Allahu ala kulli suni wanda Allah ya rufi a cikin zukatansu fala habula alqur'ana duduyin juya hali ba su bayyana alqur'ani ba wasan ihim Allah ya toshe kunnuwansu fala yasma'una alqur'ana ba za su saurari alqur'ani ba la haula wala quwwata illa billah kaje wani falutta wa absari ya rufe idonsa fala yubsirul qur'ana ba za su ga alqur'ani ba kai wa ulaika irin wa'annan kumul gabiluna sune rafkanannu wala ya'rifuna ayna yatawajjahun basu san ma inda suke tafiya ba kawai mala sun gaba yawo yace musu la jarama annahum fil akhiratihim al khasirun la jarama haqqan la shakka fihi la jarama babu shakka annahum lalle su fil akhirati in an qayda qiyama humul khasirun sune tafi ba su masu asara ba su da aljanna ba su da jin dadi sai dai azabar Allah yace umma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru yace mana inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim thumma sannan inna rabbaka lalle ubangijinka lilladhina hajaru dangane da wayanda suka yi hijira don su nemo wannan dadi a wajen Allah an hana su addini ko ran su akai suka dai yi hijira min ba'di ma futinu bayan an fitine su an tsongome su mala akan addini an tsongome su akan qur'ani sun majahadu sannan suka je suka yi kokari idan zamanin annabi ne aka yi jihadi da su idan kuma ba zamanin annabi ba kamar yanzu walladina jahadu fina sai su dage da addini don su nemi aljanna wa sabaru suka yi hakuri akan cutar su da ake yi akan addinin musulunci kai isan wa'annan inna rabbaka lalle ubangijinka min ba'diha bayan wannan tirka da aka yi la ghafurun mai gafara ne zai gafarta musu rahimun mai jinkai ne zai jinkai su Allah ka samu cikin wa'annan Allah ka gafarta mana ka jinkai mu abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai da dacen Allah Allah ubangiji da ni da ku ya hada mu cikin wannan lada kuma ba mu jefan aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi wannan ƙasa ta mu ta Najeriya muna roƙon Allah Allah ya zo na da mu lafiya dauke fitina ne dauka mana kwanciyar hankali Allah ya dauke wannan talauci da rashin abinci Allah ya kawo mana walwala da kwanci da gabinan wadatar arziki haka nan kasashe makota musulmin Nijar da sauransu Allah ubangiji ya kade musu fitina su ma ya saukar musu wadata da arziki Allah ya samu zama lafiya rabbana zalamna anfusana wa illa taghfir lana wa rahamna lanakunanna min al-khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa afu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al-qawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على جافه تمام تو عليك عليك علي محمد ثاني على جافه تمام
Thank you.